Solon sigarin na akwai ta. Wallahi mu ko babu solon sigarin nan ya ko akwai canji wurin kaɗan ba shi a so mu mana. Sori ka siyar da wai. Wala in ga akwai canji a juna. Ba da ba shi. Ka gane? A je wajen idi mai sigari na nan ba. Sai me goza ne ya aiko ka. Ka ba shi sigarin naira 50. Ka ba ka sigarin naira 50. Baka bolan naira 30. Sori waka na muna jiran ka. Ya wuya da Allah dan goyi kakka da Allah. Kai gona yaro ya shawo ya za ka. Wa kika? Kawo su nan wuri da kudin nan ba kawo su je ka turo duk wanda za ka turo a tsara kuma irin wanda zai turo ya zai turo je ka turo ne na riga ba kanan gode wani wanda an can suka an san mu kuɗi ba ya kana shi ne ai kawai za a zadda jini ba kuma ke mu da na shi jini yansholi din nan take ne dole ku wannan daidai nan dole ku wannan ba shi dole ku wannan kai ku ta wadi yau za a zidda jini ko zan dole kayan gwaiwa ɗana gani ba